ga jerin abinci guda 10 wa'anda in so samu ne duk sati a same ka ci guda 2 ko ka sha guda 2 guda 3 daga cikinsu. Kar dai a zo sati kwana 7 baka ci ka sha daga 1 ko guda 2 daga cikin wa'annan abinci ba, domin suna da matukar amfani ga jiki. A lamba na 10 muna da madara. In so samu ne wata rana kawai ka ji kai kana son ka sha madara, ka sha iya san ranka, musamman ma mutanen ƙauye sun fi samun madara mai kyau, wuce su nono kenan. Bar san kana. A lamba na 9 muna da gyada dai wannan da kake gani shi ma yana da kyau sosai a ce kana ci. A lamba na 8 kuwa muna da zogale ba sai na ce kuma kashi ba, in dai kana arewacin Najeriya ka san cewa zogale yana da matukar muhimmanci da lafiya a gare ka. A lamba na 7 kuwa muna da alkama. Arewacin Najeriya dai har ila yau alkama wannan abincin yana da kyau da amfani a jiki sosai. A lamba na 6 kuwa muna da 'ya'yan itatuwa. 'Ya'yan itatuwan nan sun kama daga mangwaro, gwanda, gwaiba da sauransu, kankana, abarba, waye duka wa'annan abubuwan suna da matukar muhimmanci, kai ba sai an gaya maka. A lamba na 5 kuwa muna da kayan lambu. Da an ce kayan lambu dai ba sai na ƙara wani dogon bayani ba. A lamba na 4 kuwa muna da kwai. In so samu ne a sati dai ka samu ka ɗan ci kwai. Kana a lamba na 3 muna da kifi shi ma yana da amfani a jiki sosai. A lamba na 2 kuwa muna da wake. Haka zalika fa wannan waken abinci ne da ke gina jiki sosai. Sai daga ƙarshe a lamba na 1 akwai wani abinci guda ɗaya in so samu ne a kowane rana a samu ka ci wannan abun. In kuma ba a samu a rana ba, a samu kwana 2 kwana 3 dole ka ci wannan abun. Yana da matukar amfani a jikin ɗan adam, musamman ko 'yan arewacin Najeriya. Wai wani abinci ne wannan?